masu bibiyan channel ɗinmu mai suna ƙwallon ƙafa. Barkanmu da sake saduwa da ku a ranar yau. Kamar yadda ma'abota kallon gasar Premier Ingila suka zaƙo don a dawo a ci gaba da buga league, haka mu ma muka zaƙo don kawo muku dukkanin abin da ke faruwa a Premier Ingila. A yau mun zo muku da hasashe ne dangane da abin da zai iya faruwa a kakar wasar Premier Ingila, wato na 2022 zuwa 2023. Kamar yadda kowa ya sani, tumatumai 20 ne suke fafatawa a gasar, wanda kuma akwai wasanni masu muhimmanci ga kowace kungiya, amma wasu sun fi ganin wasan farko da kuma wasan karshe kafin a juya tabil da kuma wasan karshe bayan an juya tabil a matsayin wasan da suka fi muhimmanci ga kowace kungiya. A hasashen mu, Bournemouth za su iya tafiya relegation saboda dalilai kamar haka: la'akari da cewa ba wani sayayyar da suka yi, kuma shi mai horar da su wato Scott Parker zai yi kokari wajen gwada bajintarsa, amma hakan ba zai hana shi jidan ruwan kwallaye ba. A hakan muke ganin zai iya tashi da point din da basu wuce 29 ba. A na 19 kuma muna ganin Fulham ne za su kasance, a yayin da ba ma ganin rashin kokarin su zai kai na Bournemouth. Kasancewar mai horar da su wato Marco Silva ya farin ciki da rashin sayayyar da suka yi, kuma sun rasa 'yan wasa masu muhimmanci a team din kamar suka Barho da Falhinha. Mu kawai shawarin da zamu iya bawa Falhinha shine ya kori agent dinsa. A na 18 muna ganin Brentford, amma a wannan karan kam bamu da tabbas akan Brentford, kasancewar sun rasa babban dan kwallon su kuma mai basira a team din wato Eriksen, yake ganin zai iya ja musu mummunar matsalar da za su iya kaiwa na 18. A na 17 muna ganin Leeds United, kasancewar Marsch na da dan kokari, amma ba ma tunanin 'yan wasan da ya signing za su iya taimaka masa, kuma ga manya-manyan rashin da suka yi na Rafinha da Phillips. Everton za su iya zuwa na 16. Wannan shekaran ba lalle musu kyau ba kamar na bara, kuma ba ma tunanin Frank Lampard ya iya kwace, kuma gashi su ma sun rasa irin su Richarlison, duk da dai sabon signing din su McNeil yana da kokari. A yayin da Southampton za su zo a na 15, duk da zaratan matasan da suke da shi har da su Bazuna, ba ma tunanin za su wuce na 15 din nan saboda suna da matsalolin striker. Nottingham Forest za su zo na 14, duk da kasancewar sun kawo 'yan wasa masu kyau, amma Steve Cooper zai iya samun matsaloli. Brighton muna ganin sa a na 13. Graham Potter ya kamata ya bar Brighton saboda ya gagara haɓaka tim din, kuma ga 'yan wasa irin su Bissouma sun bari, ga kuma Quagliarella yana kokarin bari. Squad din dai na da dan kyau, amma ba ma tunanin za su iya yin wani abin arziki. Wolverhampton za su iya zuwa na 12 saboda rashin atakun da suke fama da shi, duk da kasancewar Neto ya dawo, amma ba ma tunanin kokarinsa zai wuce nan. A yayin da Aston Villa suke na 11, mun ba su wannan matsayi ne saboda karfin squad ɗinsu, amma Gerrard ba wani kokari yake yi ba a matsayinsa na manaja, saboda tun ɗin suna ta wasu ne kawai daga cikin 'yan wasansu. Newcastle su ne na 10 a lissafin mu. Eddie Howe na kokari, ya shirya tim mai inganci, da sun yi kokarin yin cefane mai kyau da za su iya wuce wannan hasashe namu. Crystal Palace su ne a na 9. A shekarar da ta wuce sun yi kokari, kuma dan wasan su Zahan ya yi kokari sosai. Eze ya dawo da fam ɗinsa. Gabaki ɗaya za mu iya cewa squad ɗin ya yi kyau sosai, a yayin da rashin Gallagher ba zai nuna ba. Leicester City su ne a na 8. Mutane suna mantawa da irin hazaka na squad ɗinsu, a yayin da mutane da yawa suke ganin za su iya zuwa ƙasan tebul, amma mu muna ganin hakan ba zai faru ba, kasancewar a shekarar da ta gabata sun gama a na 8 duk da injuries ɗin da suka samu. West Ham su ne a na 7. West Ham suna daga cikin masu kyakkyawan squad a Premier Ingila. 'Yan wasa irin su Skamaka, Antonio, Bowen da Rice suna kokari sosai, kuma za su iya ba wa mutane mamaki. A na 6 muna da Manchester United, kasancewar a yanzu haka Manchester take kokarin gina tim din. Erik ten Hag ba zai samu wannan aiki da sauki ba, duk da kasancewar shi din ma kwararre ne. Manchester United dai ba wani cefanen da suka yi na a zo a gani a kasuwa, hakan yasa babban dan wasan su wato Cristiano Ronaldo yake kokarin tafiya. Kasancewar Malaysia da Martinez ba wani abin a zo a gani bane, kuma babbar matsalar Manchester United a tunanin mu shine midfield. Chelsea kowa gwagwa muke ganin za su iya zuwa na 5, kasancewar mai horar da su wato Thomas Tuchel ba karamin manaja bane, amma ba ma tunanin suna da wasu atakun a zo a gani. Sterling dai iyayen bari ne, kai Havertz kuma muna ganin bai dace da lamba 9 ba. Christian Ode ya kamata ya rika yawan buga wasa, ba ma tunanin za a rika sanya shi yawan sa shi. Tottenham Hotspur so muke ganin za su iya yin na 4, duk da dai ba wani kokari suke yi yanda mutane ke kai su ba, amma manajan su na kokari, kuma Harry Kane da Son
ba ƙananan ma'aikata bane kuma za su iya ba wa 'yan Tottenham mamaki. A yayin da muke ganin Arsenal su ne a na uku, magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suna cikin walwala da nishaɗi kasancewa sun yi sabon signing wato Jesus, kuma Nketiah da Saka ba ƙaramin kawo sauyi suka yi ba a shekarar da ta gabata. Kuma muna ganin Mikel Arteta bai da wani matsala wannan shekara. Manchester City iyayen cefane muna ganin su ne za su kasance a na biyu. Duk waɗannan cefane da suka yi ba ma tunanin za su iya kawo sabon wani abu din. A yayin da Liverpool za su kasance a na ɗaya. Nunes dai ya riga da ya fara nuna ba ƙaramin aiki ya zo yi Premier League ba. Muna ganin Diaz zai iya improving kuma Salah zai iya ci gaba da cin ƙwallaye har ya lashe Golden Boot. Idan kuka duba wannan hasashen namu, Liverpool, Manchester City, Arsenal, Tottenham su ne a Champions League na gaba, a yayin da Chelsea da Manchester za su ci gaba da nema. Ba mu hana ku sanar da mu ra'ayoyinku a cikin comment ba. Kada ku manta da subscribing tare da yin liking. Mun gode. Sunana Hafsat Sani.